السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الرجحان في الوزن. Babin da yazo in za a auna abu na awa na tip ko na menene a cika au kar a yi yaudara kar a yi zalunci. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Ali ibn Muhammad wa Muhammad ibn Isma'il qalu haddathana Waqi'un qala haddathana Sufyan an Simak ibn Harb عن سويد بن قيس قال يتي سويد ابن قيس يتي جلبت أنا ومخرم العبدي بزا من حجرة يتي نيد مخرم منك وكاين تفا يا جدك يمكنا دقى حجر عند أكي كرا حجر منك تي كاسي دبي كاسا وكاجي تانا كاكا وكاجي كوي فجاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيمن زو الله يزومنا فساوما سراويلا شمان زو الله يتايا واندوزي سيا يتايا وعندنا وزان يزين بالأجر دموكو منا دا واندكي أو كي كنا دا كنتين كالا يمكونا دا يادكا دا تنبنيني وانا شكو ما يأي أو ينا دا كايان أو إن أنسى ياشي أو ناموكو شما يكربلا دا أيكيش دا أي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم سيمان زو الله صلى الله عليه وسلم يتي يا وزان زن وارجع يا كيمي او كاونا كتشيكا او كي داي داي كركا تشوتشيس وكركا تشوتشيني كينا صلى الله عليه وسلم من زن الله كينا مبو كرا يو عمبا كينا تاكن عادتي وزا اتبا زمالا فيا با بزا اتبا تشمورين را يو عبا بزا اتجداد ان اردو كينا اكيني ما با manzo Allah ya shiga kasuwa zai sai ce kai mai awo kai awo ka cika awo mai awon ya ga manzo Allah zai saya ai zai ana zai cuci mai kai ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yanzu ne malami na yanzu ko eh qala haddathana Muhammad ibn Bashar wa Muhammad ibn al-Walid qala haddathana Muhammad ibn Ja'far قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سميت مالكا أبا صفوان ابن أميرة قال بئت من رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل سراويل قبل الهجرة اتي كافين هجرة ناصر ممزم الله صلى الله عليه وسلم كفر والدنا فوزن لي كون سياء وجنش شيء أونا مني فأرجح لي فانا ممزم الله يسير سير واكين يا أونا يا تشيكا أو قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة عن محمد بن حسين عن جابر بن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وزنتم فأرجحوا إن ذاكوا أو ما أو ما أبن أو أبن ليس شرعات ba abin da shari'a ke so sai adalci ko daidai da milli karka cuci dan uwanka shi yasa komai sai an auna gona zaka saya sai an auna fegi zaka saya sai an auna komai za a yi sai an auna abinci za a saya sai an auna kamar yadda zamu zo mu karanta mu ji manzo Allah ce in kuna so Allah ya sa muku albarka a cikin abubuwan da ayi ta au nama za a saya sai an auna
komai sai an aula saboda mai saya da sayarwa kowa ya fita lafiya ba wanda ya cuci wani fi duk abin da za a yi sai an aula haka shari'a tace gona zaka saya to gonan daga kaza zuwa kaza an san ba suna yi suna abin nan da su da lalle ba daga wuri kaza zuwa kaza a auna kafa za a yi ko da hannu za a yi ko da me za a yi kowa ya san haƙƙin sa mallakar sa ba wanda zai shiga haƙƙin wani to sai aka zauna lafiya da aka zo lokacin da kowa yana bin san zuciyarsa ne mai saya yana so ya cuci mai sayarwa yana so ya cuci mai saya sai kowa ya rasa albarkar rayuwa ka samu kudin ba albarka a ciki babu tawqifil kayl wal wazn babin da yazo na kiyayewa a cikin al kayl abinda ake awo da kwalo da mudu ne da nauyi ne da menene duk abinda awo za a yi wa aqimul wazna bil qist wala tukhsirul mizana haka rayuwa take tafiya duk wani abin da za yi na addinin musulunci abinda shari'a ke so kar kai zalunci kar a zalunce ka la darara wala dirara قال حدثنا عبد الرحمن بن بشير ابن الحكم ومحمد بن عقيل ابن خويلد قال حدثنا علي بن الحسين ابن واقر قال حدثني ابي قال حدثني يزيد بن يزيد النحوي ان اكرمه حدثه عن ابن عباس قال يجي لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينه كانوا من اخبث الناس كيلا لوكشن منزل الله يشبه مدينه sun fi kowa munin abin nan abin awu suna ba su da abin ba su awu mai kyau fa anzalallahu subhanahu wataala wailul lil mutaffifina allazina idza ktalu ala an-nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin fa ahsanu al-kayla ba'da dhalika da aka saukar da suratul mutaffifina sai suka canza kowa baya wasa wajen awo ko awon menene tufa zaka saya fili ne gona abinci ko menene sai an auna daidai wa daidai sawa an bi sawa babun nahyi anil ghish babin da yazo na an hana ayi al-ghus qala hadathana hisham bin ammar qala hadathana sufyan عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة قال يتي مر رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل يبيع طعاما منذ الله يشكي وجوانا متنينا سيدة بنتي فأدخل يده فيه سي منذ الله يشكي قدها النسى من البركة أتكين أبنتي فإذا هو مغشوش وترواية أتكين بلوغ المرام كوشك wata riwaya da manzo Allah ya saka hannun shi a ciki sai ga karkashin abinci ya jiki da danshi ya lalace in aka ga wannan wajen ba za a saya ba sai aka kawo masu kyau aka tsora sama sai manzo Allah ya ce me yi hana ka kawo wannan na kasa ka mai da shi sama mai saya ya gani man khashana fa laysa minna fa idza huwa maghshushun fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama laysa minna man khasha duk wanda ya alhus ba shi cikin mabiyan muqut jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe alhus ba shi da kyau ko man ghasha yayi me alhus a cikin me a komai a cikin komai qala hadathana abu bakr ibn abi shayba yana cikin alhus za ka tarin dankali ko tarin abu shi yasa kanana marasa kyau aka sa shi aka manya manya dora sama an yi adalci an yaudara kenan ai algus kenan duk abin da zaka samu cike ba zai albarka ba abadan tumaturi ne mangorori ne lokacin kakan mangoro duk abin da za a tara shi koma wanda kake kallo sama din nan ba shi ke kasa ba kai kuma na saman zaka gani kasa sai ka je gida sai ka kasan duk ba su da kyau shi ya karbi kuri ya tafi shi ma ya je sha wahala a ce kudin ya bata an sace ya je yayi kaza ya rasa abin da yake da kudin shi ma saboda ya manzo Allah ya hana algus shi ma yayi algus ya ai awoyi na aiki an dauke ka aiki ne za a biya ka albashin kaza da gida da mota ko albashin da allowance da komai akan za ka yi aiki karfe 8 zuwa karfe nawa 5 ne
karfe 8 zuwa karfe 3 ne ai da rabi yanzu karfe 8 zuwa karfe 4 awa nawa kenan awa 8 to wannan awa 8 sai ka cika su akan aiki ya zai ka cika su akan aiki in ka bar ka tashi in kai jinkiri wajen zuwa aiki maimakon karfe 8 ka zo kai karfe 9 babu wata larura gwargwadon awa 1 din nan ka karba ka ci haramu in ka zo 8 zuwa karfe 4 din baka fita office ba amma ga aiki sai ka aje kana karanta jarida ko kana ko karatun alqur'ani kake ai ga mutane sun zo daga kauye ga takardunsu dukkan manta da shi kaje kana yi haƙƙin su ne fa'ati kullazi haqqin haqqahu fa'ati kullazi haqqin haqqahu eh abinda yake faruwa kenan mijinta na bukatar ta lokaci kaza to lokaci ta ko za ta yi ta azkar hisnul muslim hisnul muslim aka ce a wannan lokaci ba hisnul muslim yana bukata ko bayan sallah asuba ko da dattin a nemi wani lokaci bana lokacin da kike kallon talabijin sai ki yanke wannan lokacin ki ta azkar shi yasa aka ce ba za ki azumin nafila ba sai da izinin wa miki azumi ba ibada ba wasan ball ne ba ibada bane ba amma aka ce ba za ki ba sai da izinin shi nan Aisha tace ina shan azumi bana samun daman nabiya sai me sai Sha'ban saboda bukatar manzon Allah a gare ni kowa na da haƙƙinsa kai karatun alqur'ani a gida kai nafila a gida kai musallan walha a gida kai menene da menene a gida amma in ka zo kai awa 8 daidai a office amma baka yi aikin office ba kana yin aiki kana buga waya kana hira kana ga takardun mutane suna nan sun taru aikin da za a yi sai kwana ɗaya ya yi sati biyu sati uku mutum ya kai yana taso daga kauye ya zo ba gama ba ya sha wahala wallahi duk sai Allah ya kama ka ranar lahira abinda kake karba ba za ka samu albarka ba har abada sai kai kankaci yaro ya kicin jarrabawa ka kai shi tura ya kasa karatu ni haka ne ka sha wahala ta zo ta gana ma azaba kana neman hankali ta kwanta ka je ka kore ka sau a tafa mai tsada ta ce ba shi take so ba ba yadda za a yi sai ka ci halal awa 8 aka ce ka yi aiki karfe 8 kana office kana office din nan sai in babu aiki amma aiki mutane na jibge gara ajiye suna neman admission makaranta ne suna neman aiki kaza ne suna neman a dauke su kaza ne sai ka sa hannu sai ka ajiye aikin da za a yi har shugaban kasar America takarda ba ta kwana a ofishinsa duk teburinsa bai fi wannan girma bai fi girman wannan ba kuma takarda ba ta ko tafiya za a yi jirgin da ake ciki ofis ne komai tafiya yake komai tafiya yake mutum zai tashi daga kauye ya zo ya shiga mota ya zo a ce ba a gama ba ya za ta tashi daga kauye ta zo admission ko kwanta appointment a ce ba a gama ba ba abinda ake yi sai shakken ci saboda rashin kulawa wallahi haramun kake ci kana tara mu kanka haramun ne kana cin haramun kai ma dukiyar ka je ka tara ka sha wahala Allah ya kiyaye da kan haka wanda ke ma'aikacin office aiki haƙƙi ne guda biyu sai ya awa 8 a cikin aiki kuma aka ce a cikin aiki yazo karfe 8 ya tashi karfe 4 in yazo karfe 9 ko 10 da gangan ya ci haramun yayi laifi yayi zunubi in yazo karfe 8 to kuma ya kula da ayyukan mutane la tu'akhir 'amal al-yawm ila al-ghad aikin da za a iya gamawa yau a bashi je ya samu makaranta ko ta samu aiki ko ya samu menene a gama mishi amma a jefar a aje a manta da shi sai yayi sati yana zuwa ko sati tana zuwa ka zalunce su ka ci amanar su ka yi algus wannan lokacin da kake karanta jarida din ko kake hira kana ta keke kana buga waya din ko kana sallah wala ko kana karatu a lokacin wayansu ne ka dauka ka ba kanka ba sai ka sa maka karatu alqurani a cikin dare a lokacin da yake mallakan ka naka ne sai kai to shikenan kai daidai kenan an fahimta amma lokacin sai kai aka ce shikenan ma'aikata na da inda za a yi sallah kowa ya tashi aje ayi sallah aje ayi sallah minti 30 ne minti nawa ne daidai ne ba abin da kai amma kana zaune office baka fita ba ga aiki kake yi waɗanda ke jiran wannan aiki suka sha wahala ransu ya bata suka kashe kuɗi wallahi sai Allah ya ma hisabi ranar tashin aiki Eh? Ina ma na ɗaukar yara a kai su gida daga makaranta. Ito, ma'aikata ta sani ta ba da wannan izini?
to ma'aikatan karfe 8 zuwa karfe 4 ai ana baka break ka je ka huta ko ka ci abinci to wannan lokacin ne zaka je ka yi wayannan abubuwa ai ana son ai aiki sai ai aiki wannan lokaci da zafi zafi Saudiya zaka yi aiki da safi zuwa 12 sai ka tashi ka je gida da rana ba mai iya fita waje sai mutun ya halaka sai karfe 4 kuma komai ya lafa sai a zo aiki kuma har dare awoyin ayyukan dole sai an cika amma ka ba rayuwa ba za ta ci gaba ba ai eh awa biyu nake tsayawa kan kafafuna ina lakciya awa biyu awa biyu ina gaji in rage minti 15 eh ina zuwa aji sai na tsaya minti 30 ko minti 20 ko minti 15 in ka gana jinkirin shiga ina jiran a fito ne shekaru 33 ina karantarwa ba za a gama shekara ana bina bashi lakcha daya ba duk wanda muka yi karatu da su tun 1981 kowa ya san da ba abina alhamdulillah ba abin bashin karatarwa za ka riga su zuwa a yi kuma kana yi har a tashi shi ke nan ka tafi wannan kai kana maganan ana yin kaza akwai masu yin kaza mu kuma muna maganan abinda shari'a ta ce ne ba haka bane ba muna magana ne akan me kai kuma kana magana akan aikin mutane aikirawa ba wanda bai sani ba ba wanda bai sani ba wanda bai sani ba wanne ne a kira ba na ba aiki aka rufe shi aiki mas'alar ba za ta tafi ba ai ana ce magana ga abinda shari'a ta ce ku kuma kuna cewa ga abinda mutane ke yi to me ya kawo halhalin rayuwar abinda mutane suke yi duk girman Kano baki daya akwai kasuwar da aka sa alkalin kasuwa eh akwai babu kantin kwari shi an sa wafa shi an sa kasuwa Bakari shi an sa da wani ko ina shi an sa alkalin kasuwa da ofishin shi kuma da iko da police kusa da shi dan me manzon Allah yake manzon Allah yake tafiya yaga ana sai da bincin sa hannu yace kai albus manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya hada shi da kasuwa manzon Allah yaje yace kai ka auna ka cika awo a aika mutane shi yake kawo wayannan wahalhalun da ake ci kasuwannin Kano duka sai a mai da su kowace kasuwa akwai alkalin kasuwa ya san shari'a wayannan duk da muke karanta ya san su a duk da yake kayan ka ne rumfan ka ne ba haka ake kasuwanci ba ka zalunce shi wanda yaje sai a baka zalunce shi sai yaje faɗa amma in yazo wajen ka faɗa za ku yi yaje faɗa ma alkali alkali zai kira mas'alar a duba ta yaya take sai a warware mas'alar yanzu wafa ayi da wano ayi yan kaba ayi abin nan Abubakari mai ayi menene kofar wan bai duk inda kasuwa take al'umma suka taru to ana samun zalunci ana samun zalunci dan adam ba abin da yake so sai ya zalunci ba haka bane ba yace inna aranna al-amanata ala as-samawati wal ardi فأبين أن يحملنها وأشفقن منها والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها سيتمي إنه كان ظلوما جهولا دان ادم كين كوا يتي ااني بزن iya ba to me yasa dan adam ya karba akwai bambanci tsakanin lokacin da zaka karbi amana da lokacin da zaka mayar ko za a nema
akwai bambanci lokacin da za ka karbi bashi da lokacin da za ka mayar fi sabilillah da gaskiya tsakanin shi da Allah ya karbi amana to da matsalar ta tafi masa hakanan zai mai da ita tsakanin shi da Allah ba haka bane ba to ka karbi an baka amanan da Allah wannan naira 10,000 ne nake son ka ajiye min zuwa wata biyu ko wata mai zuwa za a yi bikin ɗaya ko za a yi kaza kar da zuwan bar shi hannuna na ɓatar ina ce sai ka karba ka ajiye ba haka bane ba sai aka wayi gari gidan ba abin da za a karya ga kudin amana ajiye sai a yi yaya sai a ranta a ciki da su zai ranta na samu sai karanta gobe karanta sai kudi ya ragu to sai lokacin biyan ya kai baka samu ka cika ba ya za a yi an hadu da me shi yasa kana da tabbas lokacin da zaka karba da niyyar zaka bayar ka san lokacin da za a bayar lokacin da zaka biya eh baka sani ba to wayannan matsaloli akwai matsaloli da lokacin da farkon su daban karshen su daban aini ina da kyakkyawan niyya zan koyi sihiri ba kaza ka ba zan yi amfani da shi ba sai cikin alkhairi za ce ƙarya kake tunda shari'a ta haramta kar kai sai ka koyi aikin sihiri kayya sai wani ya bata ma rai ya tayar ma hankali yanzu yana takara da kai kan yanzu sai kai me za ka dauka kai amfani da shi to shi yasa tun daga farko sai aka ce a'a an haram haka cin bashi haka karban amana lokacin da za ka karba daban lokacin da za a zo a bukace shi wajen ka daban lokacin a matsayin kake kana neman rance din kuma tsakaninka da Allah za ka biya ne akan lokaci sai lokacin biyan ya zo akasin da ya sa ka nemi rance din sai wani akasin kuma ya sake zuwa ya za ka yi eh dole a hadu da cikas to sai garanka ya baci ka rasa yadda za ka yi kai tunani ka kasa bacci ka rasa yadda za ka yi to sai shi ɗaya ce ma to kai ka zamana in ya zo kai ta waye kai bori ka ce ka za ka gudu kai shi ke an fahimta to me ya kamata gwamna da sarki da suwa ne ne a yi dangane da kasuwannin da muke ciki a sa alkalin kasuwa malami na kasuwa ana biyan shi albashi mai kowane malami yana da ɗan sanda ɗaya ko dogari da ko menene saboda kar a yi mishi rashin mutunci ba haka bane ba shi kuma ya san ka'idojin ciniki canji ne ya sani kasuwanci ne awo da sayar da sayarwa ne ya sani ya san abinda manzon Allah ya faɗa kaza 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 sai ai tafiya wallahi za ku ga Allah ya sa albarka har masu nama har mahauta sai sun auna ba wayan kaza ya haka a'a komai da awo ake wa qimul wazna bil qist wala tuhsirul mizan saboda babu abinda ya kai in ma auni fa ma'auni bai san kowa ba sai abinda aka dora a kan shi kamar danja kenan ko in aka zo ana bada hannu ana bada hanya da hannu ya ga wasu manyan motoci sai a ce su wuce su wuce in danja ne ko fa kowa ne ne zo ka ci ya kai sai dai zaka wuce da taurin kai haka ma'auni bai san ka ba bai san ni ba bai san kowa ba me aka dora a kai wani yafi nauyi yayi daidai ta shi ne sai a tafi sai aka ce komai sai da ma'auni an fahimta alkali duk adal ya ce an san ina son dabino mai sabon dabino rotar wani yana da magana yana da case a waje na yazo ina zaune aka shigo min da shi nace wa ya kawo aka sifata min na san shi ne sai nace akwai mayar bana su aka mayar bai karba ba amma ka sai zai ce alkali ya ce khalifa a yi min murabus a sauke ni alkalanci ya zaka in an sauke ka wa za a baiwa irin ku ga ce wallahi kaza kaza amma da suka zo suka zauna gaba na ba su yi daidai ba ban kalle su kallo na adalci ba eh ba karba ba ba karba ba eh ina ake cin hanci da rashawa eh illan cin hanci kenan da rashawa qala hadathana abubakar ibn abi shayba qala hadathana abu nu'aym qala hadathana yunus ibn abi ishaq ana abi ishaq ana abi daud ana abi al-hamra qala ra'aytu rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra bi janabati rajulin indahu ta'amun fi wi'a'i yace na ga manzon Allah ya shige waje wani mutum yana sayar da abinci a cikin mazubi
فأدخل يده فيه سيمز الله يشقد هنو سمي البركة أتشكي فقال لعلك غششت إتي كاي الغسكو من غشنا فليس منا وأن حديث صدد إيش ضعيفين أما أيمن كانت حديث صحيح في نفس المعنى أليس كذلك أي إن بازالين شاك دينا ببزات بزمانا في الله bazata ba an san cewa kasashen mutanen Najeriya duke da suke iba suna kaiwa kasashen waje da za a dawo da dibbaki da Najeriya shi ta zama na biyu ta biyu ko uku a duniya cikin kudi sarkin Dubai ya rufe account din Najeriya sun kai kudin yayi yawa an rufe account wa'ansu kasashe in an ce za a dawo da kudin sun ce ba za mu yadda ba in kuka ɗebe kudin ai mu mun kari a kan me za a dawo da su a in kuna bukata ka san ku za ka ɗebo ka kawo ba satowa ka yi noma ka yi an taɓa ganin manomi ya ɗebi kudi ya kai ka yi noma hannunka ya kanta ka yi ɗinki har hannunka sai ka ɗebi kudi ya kai turai me yasa su wanda ya gama aikin gwamnati ya zama gwamna ko mataimakin gwamna ko minista in ya gama aiki kuma yake yi ba ruwan shi da mai ya dibi kudin kasa ba ruwan shi dukiyar kasa shugaban kasa America zai ce wannan abokin shi ne a bashi kawai gida ko a dukiya a bashi zai iya aka ce akwai mutum ɗaya da ke da gida dubu a Dubai gida dubu a Dubai ba gida dubu ne a Kano ba fa ko a Najeriya Najeriya Allah ya mata arziki shi yasa ake raye in ba haka ba da yanzu an kai ana cin abinci cikin juji Allah ya kiyaye babun nahi an bai'i ta'ami qabla ma lam yuqbad yace babin da yazo na an hana a sai abinci sai an yi hauzi in ka je ka saya ka yi hauzi shine ka dauko ka kawo wajen ka korun fanka qala hadathana suwayd ibn sa'id qala hadathana malik ibn anas an nafi' an ibn umara anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man ibta'a ta'aman fala yabi'u hatta yasawfiyahu duk wanda ya sayi abinci kare sayar shin yayi hauzi ina mana hauzi ka fito bakin tsakiyar kasuwa an zuba ana sayarwa kana saya karka sayar a wajen sai ka dauka ka kai rumfanka to kai hauzi kenan to duk wanda ke so sai ya zo ya saya amma inda ka saya din ka sayar aka ce shari'a ta ce malamai sun yi ijma'i cewa abinci ba za ka sayar da shi inda ka saya ba sai kai hauzi ma'anan hauzi ka dauka ka shigar da shi rumfanka ko shagonka ko inda kake to sa'an nan duk wanda ke so kuma shi ya zo ya saya wannan haka manzo Allah fala yabi'uhu hatta yasrafiyahu waye fadi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to waye yake wakiltar manzo Allah a kasuwannin mu babu akwai wanda ke wakiltar shari'ar musulunci ko manzo Allah a kasuwannin mu babu sai dai a karanta cikin littafi shikenan kuma kowa ya je sha wahala sai an ji daya hadisi daya kenan ko qala hadathana imran ibn musa al-laythi qala hadathana hammad ibn zaid وحول السند قال وحدثنا بشر ابن معاذ الضرير قال حدثنا ابو عوانه وحماد بن زيد قال حدثنا عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ايتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ايتي من ابتاع طعاما duk wanda ya sayi abinci menene abinci in an ce wanda ya sayi abinci a kasuwa kada ya sayar me ake nufi tsaban abinci da faffe ko danyi shinkafa gero hatsi masara menene da menene alkama duk ba abinci bane ba shari'a ta hana ka saya ka sayar a wajen sai ka dauki kayanka man ibta'a ta'aman fala yabi'u hatta yasawfiyahu qala abu awana fi hadithihi qala ibn abbas wa ahsibu kull shay'in mithla at-ta'ami ibn abbas yace ina zatin komai ma kaman abinci ne inda ka saya karka sayar nan sai ka dauka ka dan ba ka kai inda kake
to wa'ansu abubuwan malamai gashi Ibn Abbas yace yana tsammani amma abinda malamai suka yi ijma'i akan shine abinci ya kwashi kayan me zai hana ya kwashi kayan hawa buhu dari buhu dubu yanzu a dauke maka su a saka maka sai dai baka sa kudi zaka biya ba to zai zo insha Allah قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن ابن ابي ليلى عن ابي الزبير عن جابر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الطعام حتى يجري فيه الساعان منذ الله يا حنا اسير ده ابنتي سي ان سامو ساي مودو غدا بيو ا تشيكي مودو مي سيروا كاي ده كسيا كما ده مودو ده زكا اونا كسيا ساء البائع وساء المشتري babu bai'il al-mujazafa babin da yazo na cinikin mujazafa mujazafa abinda ba shi da adadi tarin abinci ne haka akai ko tarin hasi ko tsaba haka tara su ba auna ba balle a san abin nan din sa qala hadathana sahal ibn abi sahalin qala hadathana abdullah ibn numair an ubaydillah an nafi'in عن ابن عمر قال كنا نشتري الطعام من الركبان جزافا ابلا عمر ya ce mun kasance muna san abinci jizafan wajen fataki in sun kawo ba aunawa adadin shi yanda yake da yawan sa haka za a saya tari kenan fa nahana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nabi'ahu hatta nanqulahu min makani ki manzo Allah ce kada mu sayar har sai mun dauke shi daga inda muka sayar din nan da dadi ko ba dadi da wahala ko ba wahala abinda manzon Allah ya faɗa kenan shari'a abinda ta faɗa kenan mecece hikimar haka ba za musulmi baya jiran sai ya fahimci hikimar shari'a yayi aiki da me manzon Allah ya faɗa me Allah da manzon suka faɗa sai na Abubakar abinda yasa yafi kowa imani kenan ai mutum ya ce in kana qalahu faqad salaka shi ya ce in ya faɗa haka shikenan ba ai ba bincike ba bincike in ka ce sai zaka jira sai ka san hikimar da ta sa ka yi kaza to baka yi imani ba kenan baka gaskata abin da aka faɗa ba sai da ka gani da kanka imani daban aiki da abin da ka gani daban yanzu ce na yi imani ga kanka wani gaba nan eh zai daidai gashi ina kallon ka amma ban ganka ba aka ce ka zo ce na yi imani na gaskata shi ai yasa bambanci tsakanin musulunci kenan da imani musulunci a rukunai ne guda biyar duk fili suke kai kalma kana azumi muna gani kai hajji kana komai kana sallah muna gani imani ko fa menene rukunan imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri me wahalar kenan me me wanne ne ke da wahala me yake da wahala yadda da qadara to yadda da qadara ai shi yafi maka alkhairi tunda abin zai zo ya same ka in zafi ne zaka ji Allah ya kiyaye to me kuma amfanin ka ki yadda da shi in ka yadda da shi ka samu lada in baka yadda da shi ba ka sha azaban kuma ba lada eh ba ka bane ba qala hadathana ali ibn maimun ar-raqi wayannan abubuwa da ake fada duka abinda ake so kai da su shine yadda kake yi tsakaninka da likita yadda kake tsakaninka da likita kowa na da hankali kafin ya shiga wajen likita mutum ba shi da lafiya Allah ya kiyaye hankalin sai ba shi me ba shi lafiya je ina
asibiti wani asibiti yafi kwarewa wa yafi iyawa wa yaje kasan turo ya dawo wa yaje meye da menene kana da hankalin wannan duka baki daya amma kana shiga wajen likita sai ka manta da hankalinka shi zai ce maka to kaza kaza ya same ka kana da kaza kenan kana da kaza sai ya dauko takarda ya zana ma magunguna guda biyu ko uku ko hudu ko biyar ko shida ba wanda isa ce don me ka zana wannan don me kace wannan uku don me kace wannan biyu don me kace wannan sheda safi don me akwai wanda zai faɗi wannan yadda ya faɗa maka haka zaka je kai amfani da shi ba haka bane ba hankalinka yanzu ya zo da kai har wajen likita daga bakin kofa hankalinka sai kai ka aje hankalinka sai abin sai ai aiki da hankalin wa abinda hankalin yake faɗa ki saboda za a shiga kuma matsala kenan in ka ce don me zai ce to kai ma kana bukatar shekara 6 faculty of medicine to ka san waɗannan sannan ka zo mu yi munakasha da kai amma kana zaune kasuwanka kawai kana zaune gida ka zo in je shekara 12 ina likitanci in zo in baka ce me yasa wannan uku me yasa wannan da safi me yasa wannan da yamma da a ce hankalinka zai aishe ka sai ka zo na gida mana kai tunda ka zo wajen likita to dole kuma ka sallama mai likita to haka zaka sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka zaka sallama ma shari'ar musulunci ba haka bane ba ya fi me ya fito fili komai yana da lokaci biyu lokacin larura da lokacin da babu larura lokacin larura da lokacin da babu larura yanzu muna zaune cikin haske sai almuru magarba ta shigo ba an shiga duhu ba waye zai zauna cikin duhu ko ɗakin ka kake kwance ka kashe fitila ka farka da sakandare a cikin duhu ɗakin ka dai shekara 100 kana ta kai kawo yanzu ka tashi sai lalabe zaka yi tafiya zaka shiga ban ɗaki ko ka shiga kitchen ko ka fita ka dawo sai kana lalabe saboda me kada kai karo da abinda kafi karfin shi ka barar da shi ko kai karo da abinda yafi karfin ka barar da kai ba ka bane ba sai me zalalabe shi yasa ko tocila ce ka kunna sannan ka je kunna fitila mana ba wanda zai iya rayu a cikin duhu to ga dare ya zo an shiga dare ya shigo to kowa gwargwadon ikonsa zai maka shi haske wannan kunna kendar wannan a ci balbal wannan mai kokari wannan fluorescent wannan kaza kowa yayi kokarin sa ya kunna abinda gwargwadon ikonsa ya haskaka ma kansa tafiya gari na wayewa hasken Allah ya fito rana ta fito hasken Allah wanda kowa zai daidai a ciki ba wanda yafi wani a lokacin kuma wannan fitila alkamar ta sai a ce maka me eh sai a ce maka ma baka da hankali me kuma a ci balbalki yanzu me kendar zai yanzu me fluorescent zai yi yanzu ga hasken Allah da zaran hasken Allah ya fito to dole kowa ya dauki abin nasa ya jefar in ba haka ba ya maka sa tsara duniya da lahira an fahimta ko ba haka ake yi ba in dare yanzu kowa gwargwado wanne sai kendar wanne sai a ci balbal ba haka bane ba wanne sai kwan fitila wanda yake fitilan kwai in yana da fitilan ba kwai kwai zai sauwe saka ba haka bane ba eh wani ta da inji duk da baranka za ka yi kai kanka ana cewa an kawo nefa ko rana ta fito Allah Allah kai ya kashe injin ya dame ka da kara ya dame ka da hayaki ya dame ka da shan mai ba haka bane ba kowa zai kunna gwargwadon shi ko shi yana yi wannan ya yi wannan suna kaza wannan da zaran an ce hasken Allah ya fito qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin wane ne nurun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waye kitabun mubin da lokacin kuma duk wani abu da ka dauka kana amfani da shi ka zama wawa baka da hankali ka bata maka kanka rayuwa nurun wa kitabun mubin da zaran hasken Allah ya fito rana ta fito mai a ci balbal ya kashe mai fitilan kwai ya kashe mai sola ya kashe mai inji ya maza-maza ya fi kowa ba saurin ya je ya kashe saboda me ga hasken Allah kyauta
kuma kowa da kowa da talaka da mai kudi da sarki da dukkan da suke a cikin wannan wajen Allah da lokacin kace ba zaka kuma baka da ya saura kuma mai kenan sai addu'a ko قال حدثنا علي بن ميمون الرقي قال حدثنا عبد الله بن يزيد عن ابن لهيعة عن موسى بن وردان عن سعيد بن المسيب عن عثمان بن عفان قال كنت أبيع التمر في السوق فأقول كلت في وسقي هكذا وكذا عثمان بن عفان يعني سيد دبير sarkin manzon Allah kuma ya zama miloniya yana cikin miloniya dukiyarsa kuma duk me ya dauka yayi da su aka ce za a je jaishil usra yaki za a je mashar ala masharif shab ga zafi ga tsanani ga talauci ga komai ga nisa ya za a yi wani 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 yalla bai shi mutun ya boye ai yanzu a ba kasuwan ne ai ka san kowa baya sai fito da kudi ko kudi na da wahalar tabawa Sayyidina Usman yace me na bada kaza nayi kaza ga kudi ai kaza ya bayar manzon Allah ya ji dadi yayi murna yace ma zarra Usman ma fa'ala ba'da al-yau Sayyidina Usman yana azumin nafila litinin da Alhamis da kwana uku yana azumin Ramadan yana tisa yana sita Shawwal yana mene dai yana yi yana nafil fili yar ba abin da Sayyidina Usman yayi amma bai samu wannan daraja ba sai da me sai dai bada kudi ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم ولكن منزل الله يجي دائي صلى الله عليه وسلم akwai rijiyar musulmai ke shan ruwa rijin mallakan bayahudi ne yana gallaza musu bayahudi yahuda farko suna mallakan abubuwa ne ko ka zo ka saya ko ka haya ko ko yana sai su gallaza mu mutane manzon Allah ya aka rasa sai manzon Allah ce mai yashari bi'ra ruma bi'ra ruma falahul janna waye saya yace yau ba yahude wannan rijiya kai mata kudi za ta zama wata musulmai yayi iya abin da yake yace ga kudin ka ba shikenan ba in ba ka so ka sayar yace dalwi ka dalwin nas sai imanin gaske sayyidina Usman yace ba yahude kai ma abin ka kudi in wannan abin kudin shi naira 1000 ne bana so in sayar sai yace 10,000 wanda ke da gaske shi 10,000 ko zaka kara 10,000 ga 10,000 ka gashi nan ya manzo Allah ya zama na musulmai da ni da kowa duk daya in ƴaƴan gidana suka zo da bokiti sai sun bi layi sai sun bi layi to an yi saboda Allah ke Sayyidina Usman ai abin duk tafiyar inda ake matsala shine ba yadda za a yi ba a shiga matsala ba to malami ko ina za shi komai kullu zai bayar da nashi abin da yake da shi to amma mai mulki ko mai kudi fa yana jin tsoron fitar da kudin ba waya baya son fitar da kudin bane inda yake so zai fitar da kudin fiye da haka ko da babu amfani amma inda zai amfani duk sa'an da aka wayi gari wannan zai fita je kasuwanci wannan zai je noma wannan kamfani wannan kaza wannan ba haka bane ba wa'ansu kuma Allah ya haramta musu ya hana su wannan fita din me za su yi ku je ku karantar da al'umma ku karantar da matansu ku karantar da ƴaƴansu ku karantar da su ilimin addinin musulunci haka rayuwar ta aka gaje ta tun da tuntuni har a nan da kasa to shi wannan shi kuma fa me ya za a yi sai kwanan yunwa dole a samu shi albashi dole a bashi dole kaza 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 to tafiya tana tafiya sai Allah ya jarrabi kowa Allah zai jarrabi kowa wancan sati mun faɗa lokacin da Allah ya ba wa da kudi yafi ka kudi yafi kowa kudi din ba wai da Allah ya bashi kudin sai kudin wajen Allah ya kare da a ce da Allah ya bashi kudin sai kudi ya kare sai ka ciza hannu ban zo da wuri ba ba haka bane ba ko Allah yana bayarwa sai ikon Allah ya kare sai ka ce ai na makar ban zo da wuri ba a'a Allah na da shi tul yad in ya ga dama yau sai ka fi wani kudi to me yasa bai baka ba to shine ai ba za ka sai ba za ka binciki wannan ba in ka je ko na ce maka daga gida kanka na ciwo kana da iko ka ce ai wannan private ya fi iyawa
wannan likita yafi kwarewa, ai wannan Russia ya fito, ai wannan England ya fito, ai wannan America ya fito, duk hankalinka kana da wannan hankalin, amma kana zuwa kofar likita sauran hankalin da zai rago gare ka kadai shine tambaye ka me ka ci jiya ko me ka iya akai ka ce kaza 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 ka gama da hankalinka saura da hankalin wa zai aiki haikalin likita dole ka saurare shi ya ce maka ga wannan magani ga wannan magani baka isa ka ce mishi dan me wannan dan me sallah asuba raka abi dan me sallah magruba raka uku dan me ba za ka shiga da hankalinka cikin wannan ba da imani kake shiga wa ya fada Allah ya fada shi kenan sai ka karba wa yace wannan dutse in naje umra ko haji zan sumbace shi shar'a wa yace wancan dutse na jefe shi wannan dutse ne ba haka bane ba aka ce wannan ka sumbace shi ka shafe shi ba haka bane ba wancan kuma ka jefe shi ina mushkila wajen ka ne mushkila saboda ka kasa fahimtan haka ba duk ba duwa su bane ba dutse yafi dutse ne amma aka ce wannan dutsen Hajar al-Aswad ka sumbace shi ka nuna shi ka yi menene da menene kuma ka yi tawafi wannan dutsen shi kuma ka je ka jajjefe shi so bakwai yau so bakwai gobe so nawa ya so bakwai gobe 21 wannan uku wannan bakwai wannan bakwai wannan bakwai wannan bakwai wannan bakwai wannan bakwai duk duwatsu ne to abubuwa ba ko ina ake shiga da hankali ba da imani ake shiga saboda duk abubuwan da Allah ya saka maka na koyon ilimi na fahimtar abu suna da iyaka wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an sai ce me as-sam'a wal absara wal af'ida wayannan guda uku sune abubuwan da ake neman ilimi da su alolin da ake ilimi da su kenan as-sam'a wal fu'ada wayannan da sune ake koyon ilimi da su da su dukkan su guda uku ko su nawa ne suna da iyaka duk inda ka kai da gani iya ganin ka zai tsaya ne inda abubuwan da ke sa a ga abu suka cike duk ganin ka yanzu kana zaune nan zaka hango ka buga kan titin ka buga abin da yake in ya wuce inda zaka gani ba zaka gani ba duk abin da zaka kalla ma ka aje mutum mai tsawon mita kaza gaban ka ga tsawon shi yana baya yana baya yana sai ta me har ya koma babu to inda idan ka yi tsaya kenan jinka zaka ji iya abinda zaka ji in ya shige wajen ba zaka ji ba haka komai yake to shine suka ce hankalinka shi ba haka yake ba dole sai ya gano komai in ka gano komai Allah kadai shine ala kulli shay'in qadir ka zama Allah yasa dole ka hakura kwakwalwarka ma tana da iya abinda za ta iya ganewa to me zai fishe ka imani shine bashi da iyaka wa ya fada manzon Allah ya fada samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir wa ya fada Allah ne ya fada shikenan saboda Allah madaukakin sarki in zai kafa maka shari'a sai ya kira ka da wani title me ke fada ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam ya ayyuhal ladina kaza ba haka bane ba sai an kira ka da wannan darajar to wannan darajar ita zaka dauka ka fahimci wannan abin ba kokolwarka zaka dauka ka an fahimci misalin likita kai da likita ko sayyidina usmana yana sayar da dabino sai yace qa'ifa aqul yace in yaje kasuwa ya saushe yace kiltu fi wasqi hakaza kaza ya so shi ce wannan daga gani na auna da abin auna ga yanda ya tsaya fa adfa au saka tamri bi kailihi wa akhudhu sifli shi ya dauki husuki ya bayar sai ya karbi riban sa gashi kaza na saya na auno shi ne kaza na saya kaza gashi shi ya karbi riban sa ya sa a jihu fa dakhalani min zalika shay'un kaji imani duk da wannan abin sai ji kai anya kuwa halal nake ci wannan da nake ya dace wannan kasuwanci da nake ya dace wannan aiki da nake ya dace wannan neman kudi da nake ya dace wannan sana'a da nake ya dace da shari'a fa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yace sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa qala sai yace idza samaital kayla fakilhu yace aina awo shi ne kaza auna mishi gani ka auna sai biya ka kudin ka wa'annan duk suna nuna cewa abinda shari'ar musulunci abinda shari'a ta tsara shi ne zalunci
koda kwayar dabino ka rage a cikin ko ya kara ya zalunci ka ka rage ka zalunci shi to ba za a zauna lafiya ba ba za a zauna lafiya eh wannan duk zaka fahimci za su yi maka wuyan fahimta saboda rayuwar da ka tashi duk abin da kake son kai ka samu kudi shi kake ba wata doka dokar da ke gaban ka ita ce dokar turawa ga yanda ake business ga yanda ake sana'a ga yanda ake kaza amma da za a shigo da alkalin kasuwa ya karanta risala ya karanta menene ya karanta izi ya san yanda kasuwanci suke duk abubuwan da manzo Allah ya faɗa yana nan to sai ya dora ka akan hanya duk wannan abubuwa da ake yi ba wai rashin sani ba ko jahilci kadai bane ba kullum ana karatu a gidan radio a gidan television a makarantu ana karatu ko ba a yi ana wa'azi ko ba a yi ana fadakarwa ko ba a yi to me ya hana abubuwa su tafi eh ina malan zattarwa dai laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس سيدنا عثمان يقول إن الله لا يزع بالسيف ما لا يزع بالقرآن إن الله لا يزع بالسيف ما لا يزع بالقرآن ونحن نقول مش الله يقول منذ الله يقول كل ما زي ونكما إن كاكا مش آية دبو بايزي أما يسن زاد كيش زاد كل شيء زاد أولي شيء زاد سيدنا to sai aka dauki abu dai kadai ana aiki malami wazi yayi aiki wa'azi har ya gaji ayi gidan radio ayi gidan television abu gojeri dai ayi a gaji to waye zai zo ya tilasta ba mutane su yi aiki eh shugaba ko hukuma ko waye tafiya shi yana tafiya ya je da baburin shi da aka kafa doka kar babur ya kai karfe 6 kan hanya sai aka yi me kar ayi goyo sai aka yi me kana kallon matarka Allah ya kiyaye sai dai ka nemi mota ba za ka goya ta kan babur ba haka bane ba abubuwa guda biyu ne Allah ya saukar haka ibn taymiya yace duk komai a shari'a baya tafiya shi karkashin nunu guda biyu nunu sinan wa nunu alquran laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس duk sarki da kake wani sarki ma kafin shi karfi ko amma me yasa kake tsoron fadan shi saboda me duka akwai fadawa akwai bayin sarki yanzu shi a daga gora ko ba haka bane ba ko yaro ba ce jiki yafi kunni ji ba yaro na abu kana tsawata mishi zai ji in ka daga bulala in ya ji bulala fa jiki ya fi kunne ji ba haka bane ba to shi ne rashin duk abubuwan da suke ma wahal da mu ya me yasa yawan mutuwa aure me yasa auren baya yiwa me yasa amma a zo ana haye kaza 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 duk shiririta da shiririta a kafa doka a yi ma dokan gata a gani duk abin da dan adam na yi fa dama ne in ba dama zai yi in ba dama ba zai yi in ba dama ba zai dan adam shine dan adam tunda har yanzu namiji shine namiji mace ita ce kan mace amma da shi zai nema mace am auren ma kai kai saka take maka saki matanka kai saka ce ka sake ta ma kama isa dole ku zauna haka da dadi ba dadi har ku zo ku saba amma yanzu kowa na da daman yayi abin da zai iya cutar da ita za ta iya cutar zai iya yin abin da ya ga dama za ta iya abin da ta ga dama tare cewa kana tafiya duk ko kan hanya kake darasi kake tafiya kofar nan agune zan wuce zan je sai muna tsaye gurin danja sai ga wata mata duk ba na zamanin ta fi shekara 20 ko da 2 ko da 3 ko da 4 tana rike da daya nan daya agu daya dama tana goye da daya wallahi tallahi tana tafiya za ta sallaka ta yi sai to ina kuban wa'annan yaran yake ta fito cikin kofar nan agune za ta tsallaka titi ko shararra ko ina za ta ɗaya uku ɗaya tana goye da shi ɗaya na dama ɗaya na hagu ɗaya na dama na hagu yariya ta ɗan gyauta aza kaya ne kuma sai da ta tsallako da wannan
sannan ta koma ta dauko wannan ta tsalloko da su to wannan ya zata da rayuwarta ina mijinta ba wanda yace ya fada masa ga hakinta ba wanda yace ya fada masa tunda ko ba wanda yace ya fada masa dan me zai bata lokacin shi tunda kuma baka bata lokacin ka ba dan me zaka ji dadin rayuwa Allah zai kama ka ta wani wuri ba abin ba zalincin da zai yafa a lafiya fa Allah zai kama ka wani wuri ta inda baka zata ba daga mace da ciki tana goyo daya na hannunta tana tafiya ina zata ba yadda za ta yi da wannan ƴaƴan in mutuwa ma za ta sai dai ta mutu in ka bincika mijinta ba zai yana wasan karta yana wajen hira ya je kallon ball ya je ya zai rayuwar ta eh ba yadda za a yi rayuwa ta tafi to su wane ne ke rike da haƙƙin gyara waɗannan abubuwa shugabanni kamar suwa eh gwamna eh sarki gwamna eh me dangin da za su yi eh yanzu wannan namiji ne aka isa tunkare shi wannan namiji zai tunkare shi lokacin mutunci kenan lokacin da akwai mutunci kenan shi ma ba zai yadda ma a kira shi ba ai lokacin da zai aure ta ba ran rashi yake yin gidan su ba in ta shiga cikin wahala in ta zo mallan ciki ki fada ma iyaye ba ya jin magana su yi mishi magana sun gaji ba yadda za a yi sai an dawo gwamna ba an zabe ka gwamna bane don ka ji dadin ka kashe kuɗi ka hau mota mai tsada dukiyar kasa na karkashin ka ba abinda aka kawo ka yake an kawo ka amana aka kawo ka hannu mataimakin gwamna haka sarki haka majalisa abinda aka kawo ba an kawo ku ne ku kare dokan Turawa ba a'a ku kare ku kalli cikin inda kuka fito me ke gudana rayuwa duk an taso da daga birni ta koma bariki in aka gama war haka duba an tashi ba za a koma cikin unguwa kuma to abinda ke faruwa unguwa waye zai gyara mutum na cikin matsala da fitina ba inda zai kai kara amma a kowace unguwa akwai dattijon da in ya tsawata za a ji tunda muke karatu haka ta shiga wani matsala ta je ta ga manzon Allah ya shiga cikin matsala ya je faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai kaddara zai rayu har ƙarshen duniya ba lokacin shi ya kai ya tafi sai ya bar me ya bar waɗanda suke waɗanda za su wakilce shi a cikin al'ummarsa su ne malamai to malantar da ya hada da sarauta da mulki da komai da komai yanzu ya rabu masu mulki daban malanta daban dukiyar kasa da karfi da fawa hannuwa yake malami kuma me yake saurar mishi sai surutu ya ishe shi ma ya samu abin da zai ci yasa dole sai yana rarrashin gwamna yana rarrashin sarki yana to ya za a yi ba ya da bukatar abin da zai ci ne yana da bukatar abin da zai ci kuma ba shi da komai sai surutu ba shi da haƙƙi abin da yake haƙƙi to ba shi yasa masu mulki kowa yake yin abin da yake so ba in ka karanta tarihin da aka zo tarihi an yi shugabanni masu mulki a zalimai a kuma amma ana shakkan malami duk abinda mai mulki yana tsoron a ce yau juma'a duk abinda zai yi yana tsoron a ce juma'a ta gilma a wannan satin da malami ya hau hutuba sai ya rikita masa lissafi yanzu wani malami zai yi hau hutuba a shauraren shi ma idan ya hau yana Allah ya sauka ne ya je ya karbi kyauta shi ma اللهم هدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم
Have you?